baby ya kake? Lafiya lau wallahi. Ya gida? Alhamdulillah. Ya su Umma? Lafiya lau ke kullum kaiwa ma kike da waya ɗaya. So Haniya zan yi ni iya da raina baby na. Kin ga wata nan na siyo miki. Dan Allah inda mu gani la Wallahi. gaskiya ta yi kyau sosai. Allah. Dan Allah. Ke bai haki mun godiya ba? Amma gaskiya na gode I love you Hani. I love you baby. Ya ga kyautar masoyina. Wannan wace kalar waya ce baby? Wannan kaɗan ne ma. Dan Allah baby. Kina mun biyayya kina kula da ni. Amma na ji daɗi sosai baby. To shikenan wannan ai kaɗan ne ma ina ga miki. Indai kina kula da ni. Kina mun duk abin da nake so. Wannan ai kakka damu indai wannan ne insha Allah zan yi. Kin gani mota ai abin nan. Kai baby kana da abun ban dariya wallahi. Kin ga nan cikin ajiyuna 100 ne. Allah ina ka samu kuɗin da haka? Ai in ga maki minista ne ya kira ni. Don Allah baby. Amma fa baby gaskiya na daɗi. Ina ga miki. Duka samari da rabu da su. Baby. Sarki da mu. Kai, assalamu alaikum. Amin. Baby haka. Ha? Baby waye wannan? Waye wannan kai ba kai na tambaya ba. Kai wani irin wawa ne sakire zaka tada mutane suna magana idan kai zaka zo ko ba kai hankali kai malam ko wuce ka ba mu wuce ke ko ke kika kira shi ban san shi ba baby ban wata baby dan Allah